buɗewa kake yauwa kana ganewa daga zaran ya yanko kwana ɗin nan kai kuma ka riga da kashi ko wuri ka gane yanayin kar a samu matsala ka fahimta ko kuma yanda kika zo a matsayin ɗa mai biyayya za ki ɗan gangaro kai dattijon kirki ne kai kuma shi kuma saurayin na ki dama already ya riga san mutumin banza ne ki riga kin fahimci abu lokaci ba dariya zaki ba haka zan zo ana ɗauka min abu dan daba ne irin kwastabula zo kai zo in karanta ma abu da zaka yi lokacin da ya zo kai kuma ka gane daga zaran ka taho kun taho tare da ita za ku to kafin baban ya ganta ka gane na gane ya gama ɗauka kuma ba ya bar kan bayan fage kuke ɗauka ne ya kamata kamu daura kyamaran kai abun da Amira ban fiskanki bari ya daure kyamaran sai ya dauka oke bayan fagen za a dauka mana da kyamara kai kuka ɗau bayan fagen yanzu zai sai kyamara a sa mana ke a dauka ni a bayan fagen ne na fi so in fito a yanayi na wancan wallahi ne a wancan ɗin ko in saka kayan fita a wayin nan shiga dan sa yar abuja ta da gajeren wani wallahi za ka da ya kamata ku sake wani a fara wancan din ma wallahi nayi play din wannan Amira ce baki da gaskiya ne nayi mana nayi bari zuwan karanta muku abin da za a yi kaga dan Allah wani shiga da kai kaman kai baka da hankali kana son ka fito a harkar kowa da kalo Rajiya ma Hiralla get out wannan za a yi shi da kyamara wai harin kula fuska ko ba da kyamara za a yi ba Dimana? ba shi za a yi ba tukunna bari Knife lane ba. ko domin samun sababbi Yawwa ki mana talle muna jinki. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura a YouTube channel ɗinmu mai suna Lesu TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Sai kun muna jinka. Hadin. Kai ba da. Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa masu sa nishaɗi da zarar mun ɗaura a cikin channel ɗinmu mai suna Lesu TV. Da zarar mun ɗaura ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Za ku samu daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a cikin tashar mu ta Lesu TV. Kada ku manta Lesu TV. da baby nice TV domin samun Tare da Baby Nice TV. namu ne Amira yi mana tallan channel. Muna jinki. Ba za ki mana tallan ka tsirre na hankali. Yi mu ji? sa'annan kuma ku je channel ɗinmu mai suna Jewel Hausa TV. Za mu fara ɗora muku sabon series ɗinmu mai suna A Mafarki. In kun kalla ku mana liking, ku mana sharing, ku mana subscribing. Kar ku manta Jewel Hausa TV.